Sirrikan ba mu san adadin su ba. Kayi daidai. Baban Fatima baka na gaba Usai na au adina. Zance ne na Allah rabona. Na Allah rabishin fara kusancin shi da na biyuna. A cikin Qur'ani mutu ba. Fa'auha ila na abdihi. Fa'auha dukan ibadihi. Basu san duka ba balle balle ni malihi da sani na bai kai nasu ba. Kai daidai maman Fatima sai ya banka nake yi shugaba bayan kuma ni ban san ka ba. Na san ko ba zan san ka ba, ai ba zan san ka ba, sanin ka shi bai kai ya shugaba. Kai daidai maman Fatima sai da sakalai da tunadin ya habiballahi kula da Mustapha kula da Mujtaba kula da Murtada kula da in ka tashi ce tusa da annabi sadani ayyuka na ba sa wace ni ba. Kai daidai baban Fatima banda kowa in ba naka ba. Ba ni da kowa in ba naka ba, banda komai idan ba san ka ba. Idan ba san ka ba in uwa in kwanci ku kai gaba, da kwanci ku kai gaba ne arziki na kawanar mututa ba. Kai daidai baban Fatima kyautar nan da ake yi cincini Mustapha roga a saka da ni, lamance a saka da ni a cikin tafiyar nan wacce ni yin mata ba ta iya yin ta ba. Kai daidai baban Fatima awwal umar gawo na zahiri shi ya waƙe sai da labashari rabbi yarda na zamto ba da zamto ba mai cari